Sunana Abdo Abdoulaye Moussa. J'ai fait la soudure métallique. Mon samu foro na kusanwa ta uku dosi ankwa na kesa makwa doka ma achiwa ta fudukatumwa. To foro busa pannin sana'o'i ne muka same shi kuma foran nan da muka samu ya ƙara mu ƙware tunda can da hari muna aiki ne gaskiya ba mu san dokokin aikin ba tare da supplement foran da suka mana ya taimaka mana ƙware yadda ko jikka yanzu muka samu mun san yadda za mu tsara ta tare da rayuwar mu sun ka mana ci gaba sosai tunda dole yanzu mun san abin da za a shigo mu duk wata har ƙarshen shekara dalilin su mi register wanda abin da ke shigowa da abin da muke kashewa abin da ake samu alhamdulillah ana samu bakin gwalgwado tunda aikin da muke yi ne muna samun abin da ke hawa sama da shi ne muke ci muke sha muke rike da kannun mu abin da dai muke kira gare su ya kamata irin wannan horan a samu ana yin shi ko da wace shekara kamar a ce duk shekara hakan ana yin shi saboda sauran matasa da suke rayuwa wanda yake kamar ba su sai ina za su ba wasu suna taya exile ne suna taya Libya ko Algeria